za ka biya bukatanka na bayan gida, za ka yi kashi, ba a son ka fuskanci alkibla. Ku kiyaye, in za ka yi kashi ba a son ka kalli gabar. Ku kiyaye, sannan kuma ba a son ka ba ma alkibla baya, ba a so. Ashe kenan ba daidai bane ka kalli gabar, sannan ba daidai bane ka kalli yamma. Domin in ka kalli yamma dole za ka ba ma alkibla baya, ba daidai bane. Ku je ku karanta littafin Umdatul Ahkam, duka ya kawo su. Ina fatan an gane. Sannan kuma ba daidai bane ka fuskanci gabar, ka yi wannan buƙatar taka. Ku kiyaye jama'a. Ashe kenan abin da yake daidai, in dai har kana so ka yi aiki da daidai, idan ka zo za a gina maka bayan gida, ka gaya ma injiniyoyinka, maginanka, ka ce kas su sake su yi maka ta yadda in mutum ya zo biyan bukata dole ya kalli gabar. In mutum ya zo biyan bukata ko kuma dole ya fuskanci yamma, kaga dai yayi abin da shari'an bata so. Dan haka a gaya wa injiniyoyi haka. Sannan kuma ku kiyaye, abin da ake so kenan in ka zo biyan bukatanka, jama'a sai dai ka kalli kudu ko kuma ka kalli arewa. Kudu ko arewa, ko in ba ma kudu baya ko kuma in ba ma arewa baya, duka daidai ne. Ko kuma idan abin ya zamo maka wato an samu matsala, abin da ake so jama'a shine sai ka ɗan kauce ma alkibla ɗin. Misali a ce ganan gabar kai tsaye, sai ka ɗan kauce mata kaɗan haka. Ka gani ko ka yi abin da ake so, don baka fuskanta ba amma ka ɗan kauce ma gabar ne kaɗan. Don wani kan samu kansa irin wannan halin, bayan gidan ba a yi shi da tsari ba, to in ka zo ka sai ka ɗan kauce akan bayan gidan haka. Jama'a dole mu koya muku addini ba.